يا فاطمة زهراني بانغا إيرينك بشايا بو يا فاطمة زهراني بانغا إيرينك بشايا بو دسونا الله زنيو يا بو أزهرا سلي وسلمان على نور الحير الورا دايا يا ينجدا نديا على أنغن زهرا القربى النبي سكرني الله يا بو يا فاطمة زهراء دي بانغا إيرينك بشايا بو يا فاطمة عارفة يا ماما رشورابا كو أكابا برغربا دكيدا علم جنكي دا حسن دا حسين ما شايا بو يا وزني يا بو غوات دا الله سركيك يا بو بابنت يا كيبو كما علم جنت يا نايا بو حسنين سكي يا بو دوكم واني مي يا بو يا سني سنبيشي يا بو Korakani naje Abuja yo ingai da zagzaki gaki gudu sama zaje gudu ka kisaye da zagzaki takalafiya Abuja saye da zagzaki kai dan Fatima Zahra ne wacce nake yabo ya Fatima Zahra ni banga irin ki ba sha yabo Kudukan tambarini kona ibegen zahara Wannan matar haidara wanda a ranar hijira Shi ya gaya wa mutan gari mai sun mutuwa ya bu haidara Fatima Zahra muhaddasa matsayinta fa ya isa ita ta wuce duk isa shi hasken Fatima shine ya haske dukan yabo ya Fatima Zahra ni banga irinki ba sha yabo ka san ma'asumi shine aka ba ma'asumiya sannan Siddiqi shine aka ba Siddiqiya sannan Zaki shine aka bai wa Zakiya Fadan da Ali Fatima bata da ango a gonya bo Sara ta wuce Maryam kuma sannan ta wuce Asiya ta wuce Balkisu kuma sannan ta wuce Mariya ta zarci Khadija sai da Zahra o Sharifiya duk matan duniya sun sani ba su kai ta ba sha yabo ya Fatima Zahra ni banga irinki ba sha yabo sannu sarauniya mai sadaka zinariya tafi da miskini siya ya san tsar sharifiya tafi da miskini siya ta yanta bawan duniya ta dogare ku abun yabo ina sistocin duniya ku koyi da sharifiya ku duba zinatu zariya mai kishin islamiya tana ta kwafi ga abun yabo ya Fatima Zahra ni banga irinki ba sha yabo karagatan annabi Fatima Zahra matar Ali ke Allah yayi wa masayin da ya zarce misalsali sanin matsayinki wallahi sai in an sa hankali sanin matsayinki sai manzo da aliyo a gunya bo ya Fatima sayyida kuma matar sayyidi yar manzo murshidi kakar su Zainul Abidin ya mamar mahadini banga irin ku ba sha yabo Ya Fatima Zahra ni banga irinki ba sha yabo Arziki Allah ya baku ne kyauta wannan ajinin ku ne hakuri wannan gadon ku ne ilimi a gidanku ake rabo Mai sarki ce ita Zahira madahura ce mudahira bata biki Fatima Zahra ku biyo ne a yanzu cikin yabo Ya Fatima Zahra ni banga irinki ba sha yabo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العلي العظيم. Sanu sanu jagaba lahira magune kangaba kono na ba yangu kona gaba zasuduka kwenye sana yabo ya padi mazahara ni banga irinki basha yabo duku wanda ya che na sungu ba makawaze shauya tendi ya ara namba darasu ya zide na che dama auya dan su manyan su ne suka duke zara sharifiya wai su ne za abi suka fada aliyu abun yabo anan ne zan tsaya yan uwa addu'ar ku kusa da ni a cikin jerin masoyan Fatima zara ta sada ni gane bane da ilimi kuma rauni yayi yawa da ni soyayyar sayyida Fatima ce ta kai ne wajen yabo ya Fatima Zahara ni banga irin ki ba sha yabo Abbas na roki Allah duka bukatun ka ya baka shine ya bani kuɗi yace yusha ku shirya waka mauludin sayyida Fatima Zahara tarma makka da Umar Adam shi ma yayi hidima a cikin yabo shuhada uga hadiya daga adam bai shiriya har kan kayin mahadiya ladar wakar kuna baiwa ya Fatima Zahara ni banga irin ki ba sha yabo ale angon Fatima Fatima matar Ali ale angon Fatima Fatima matar Ali ya matar Ali zanzamiya ya matar Ali Kausar matar Ali Tahira matar Ali Fatima kece Zahara Fatima gatan duk nisa Fatima kece Ahra Fatima gatan Asma anan ne mu haka karshen wannan waka Allahumma kulli wali ka al-hujjati bin Hassan salawatuka alaihi wa ala abai tahiri fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafiza wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tiskinahu wa taqawa wa tumatti'ahu fiha tawilan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbul alamin